ban duniya shine yake da lafiya ya ni baza ni bege shi ba yau shi abun adin zamuni farhamu kare lura da ni gausin mu kai ka zan magani da na sha ka sai ka shayar da ni gausi ka kare min izini ayaban ka sana zamto gaba yau shi abun adin zamuni farhamu kare lura da ni zan sadake mai son aso shi zai sadake maman sharifa yau sai take usi nake da din ci gaba din yau shi abun adin zamuni farhamu kare lura da ni yar sayyidi uwar sayyada ummul azal zuwa abada ke zo a umma ke jaddada asubarki anti ce shugaba yau shi abun adin zamuni farhamu kare lura da ni farhama fitilar zamani yau sai da kai ake lamuni yau san ka ya zaman maganin cutar da ba a gano ta ba yau shi abun adin zamani farhama kare lura da ni inda ka so shi ka sallake sharrin mutun da aljan sake ko lahira ka je dan sake ka kula ba za a neme ka ba yau shi abun adin zamani farhama kare lura da ni ta shehu sai dai rabo ke sa a zo cikin yan yabo koko ya saka so yan yabo lamarin ba zai wuce gumba ba yau shi abun adin zamuni farhamu kare lura da ni gausin mutun da aljanna ne ruhan mala'ika na shi ne duk anbiya usawunsa ne ko rabbu shehu bai ki shi ba yau shi abun adin zamuni farhamu kare lura da ni cikin batun sa ya sha fada kula ilahu shi bai dada arrabu abduwa ya fada wal abdu rabbuna can gaba yau shi abun adin zamuni farhamu kare lura da ni yau shi ubangidan ilimi daga nan ka kawo ce malami mai ja da kai akan ilimi bai je madinatun yarwa ba yau shi abun adin zamuni farhamu kare lura da ni mun bi ka dole ya shugaba mai son kashi yake ci gaba makiyin ka ni bazan so shi ba yau shi abun adin zamuni farhamu kare lura da ni lamarin ka ya wuce hankali asbar ka shugaba adali da ganin ka na zamo kamili ni dai bazan ga tamkar ka ba yau shi abun adin zamuni farhamu kare lura da ni ban sarkace gurin mu bayi gaska kace mu na ka babu cece kuce ka isar da mu gurin shugaba yau shi abun adin zamuni farhamu kare lura da ni fito ku zo gurin shehana farhama sai ku zan masana bai ja da kai ba zai sha sana karshe a bashi kashi gaba yau shi abun adin zamuni farhamu kare lura da ni zamo kullu ne suna sifa da zatin sa ne in dai ilahu ya so ka ne ba za ya sa ka kishewu ba yau shi abun adin zamuni farhamu kare lura da ni shi san sa ya zamo dole ne mai jin sa ya guje rabbu ne karshe diya da matan sa ne faira take ta sawa gaba yau shi abun adin zamuni farhamu kare lura da ni biyar ka shehu sanya da ni komai na so ka milla muni ka tsare ni kai ta min maganin sharrin su ni fa ban ki su ba yau shi abun adin zamuni farhamu kare lura da ni dan abdi shugaban abdi ne kakan sa dan cikin fada ne sarkin fahadi mi shehu ne ya sallama ba bai san shi ba yau shi abun adin zamuni
al'amarin barhama har cikin kabari ya wanzu babu alfahari ba inda ni ba ban ganshi ba yau sai abun adan zamani barhama kare lura da ni birni da kauyuka babu jas mun sallama turu all yes mun so ka shehu yes yes da yes barhama gausi sanai gaba yau sai abun adan zamani barhama kare lura da ni lokaci yana lokaci mai zamani fa baya kuje nan duniya ga kafta sace ko lahira yana akaba yau sai abun adan zamani barhama kare lura da ni abuwar guza na dan sunkuya baira jikin mu har jijiya sai dar mutakkarin lafiya ita ce na fara sawa gaba yau sai abun adan zamani barhama kare lura da ni ne masoyin yabo dogon ruwa gari namu ne bidi ogon beban farko ba yau sai abun